Respect Flash Multimedia Group Dance. Hey, Master on the mix. hey, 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 hey. Kar da ku yi min haka, laifi na yau ba shakka. Abinda kuke zargi gare ni na yi, komai kuce gare ni dole zan yi. Kumin alfarma gida na koma. Kitina abubuwan da ke kai mini, na so a ce da halarci ke kai mini. To gashi yau kin shigo hannuna, da abin da kika shuka to yau zaki girbi. Ba zancen mai ke uzuri, abin da kika yi min shine zan yake kema. Macijiya ce ke mai dafi, kin sani cikin sarƙaƙiya na ke mai zurfi. Yau za ki gane lallai ina da mulki, sai ki kuka da kanki ba laifi na bane. Ki gane wannan. Respect Flash Multimedia Group Dance.